za mu bar kowace aƙida in ta saba karantarwar Muhammadin Rasulullah, za mu bi kowace aƙida in ta yi daidai da Muhammadin Rasulullah. Kowane ne ita ba annabi a aƙidar mu, to ko muna aƙidar to shi ba ma yin sa. Haka shi ne mafi gaskiya. Fama za ba'adal haƙi illa dalal. Idan 'yan ɗariƙa ne aka ce wani ya taba annaba a ciki, to sai ga ana kokari ai dan dariƙar mu ne. Idan izala ne sai a ce ai mu yi kokari mu kare shi, dan izala ne. Idan dan shi'a ne mu yi hakuri, dan shi'a ne. In dan kaza ne, in dan kaza ba kadire ne, ba tijjane ne, ba shazale ne, ba aruse ne, ba kowaye kokari ke nasa ya taba annabi mu kare. Amma menene ifa a ala? Annabin ne fa ifa a ala. Ba aqidan mu ce ta fa a ala ba. Annabi muka fi so, ba a shehudan mu da aqidan mu muka fi so ba. Annabi muke bi, ba aqidan mu muke bi ba. Ganin girman annabi muke, ba aqidan mu ce ta fi girma ba. Da annabi aka yi mana wasiya, ba da aqidan mu aka yi mana umarni ba. Duk umarnin ubangiji akan mu, akan rasulillahi ne.